bi mu a cikin shafukanmu YouTube da Facebook Dorai Fresh TV for more videos. Mutanen ƙarshe sun ga ina jin daɗi ina farin ciki da na haɗu da ku domin kun karɓe ni da hannu biyu. Ni da kuma na karɓe ku da hannu biyu. Sanda zan tawo ana ta cewa za ka je tsakiyar taron jama'a na ce ba ku mai masu yana ne. Ina so mu kawai. Ku ce Mamuda Biskit. Mamuda Biskit. Mamuda ya fi zarma.